لها فلا مدل لا ومن مدل لا فلا آدي لا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم أبا الكاثم سيد الهجود أبيب الله شفيع الله قاسم مقسم فرد جوهر لا يكف وبعد وقال الله تعالى في القرآن الكريم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال الله تعالى أيضا في القرآن الكريم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسول من أنفسهم وقال الله تعالى في القرآن الكريم لقد كان الرسول أسوة حسنة
وقال الله تعالى في القرآن الكريم أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وقال أيضا في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah adara na baban shehu muzaimul arkatu tijaniya na Europe baki daya adara na baban yayanmu malam Abu adara na sheanai da suka adaro wannan maulidi mai albarka adara na wanda suka asasa wannan maulidi yara da manya da samaruna da mata muna muku sallama na musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To farko shi mu ce alhamdulillah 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 wato ina samani murna na a wannan yau mai albarka da zuwa na wannan gari na biyu kenan Sweden wato farko zuwa na zamani na zan zo ga an cike ko ina ban ganshi aka ba na biyu kuma yau ban ganshi aka ba amma da naje gida last year she na fari mai yan zawiyan mu wallahi na alkawari inda ina cikin rai da lafiya ko rana ita zuwa nan ba cika ba amma sari annasu kuma zaka duba zaka samu saniya tana haifa daya kawai amma kariya ta da yara da dama amma wace amfani shine da saniya ba a yawa amma mutani nawa suka yi daukan idima na maulidi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda shi ne farin ciki na ce mai yan sawiyan mun kaje zaka same su mutane kadan amma irin kokarin da suke yi wallahi alhamdulillah Allah ya saka muku abinda yasa na da alƙawari cewa kowace rana zai ta zuwa nan in ka zo zaka samu kana gargadi mutane annasu akwai wani lokaci zaka je zaka gare an cika ba a sauraren abinda ake yi kuma Allah ya ce muna da karkar Rasulullah uswatun asana muna zuwa ne maulidi mana maulidi ana zuwa ka zo ka fita da lada kar ka zo maulidi ka fita da lefi Allah kiyaye muna zuwa maulidi mu koya irin tabiya alayya na kyau na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi koshi rama ne ga dukkan mutane baki daya ba musulmai kade ba hatta da Christians da Yahudawa da kafirai dukkan baki daya rama ne ga dukkan talikai baki daya so shine Allah ya ce mana ya yi muna wani bless ya yi muna wani baiwa mai kyau mai girma da ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah na ce muna du wanda ya bi Allah inde bai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabi Allah kiyaye so yace ma atiullaha wa atiur rasula in ka bi Allah she ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah na ce ma in kunta tu ibnullah fattabiuni yubikumullah du wanda yace na son Allah inde bai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da sauransa yau zama mu nan ba a dama fura face an lashe annu wa zai dama fura bai lashe annu ba ina da wuya so shine ba yana zai za mu yi sama ba kaga an kira Sheikh Bar'ama Kaula Nyas radiyallahu ta'ala anhu don a wannan zaman da muke yi wani walihi ya samu soyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi wannan shehu mu wato yazo ya tusa mana son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarmu ba ka samu inda
zaka zo ana lecture batu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi dai mutan tijaniya kawai don koyina ta inda ake zance sa da kullin makan makan in mun zo nan godiyar da muke yi so shi wani wai an zo maulidi amma shi kaga an manna picture shehu kuma ana batu shehu dole ne gaskiya ne duk wanda ya gwada ma anya na gari ya kamata ka yabe shi rayuwarmu na duniya Allah ya ce mana rayuwarmu mun zo duniya ne Allah ya ce mana wama alaktu jinna wal isa illa liyabudun Allah wai ni ban alce mutun da aljanni ba face me su bauta ta mini mun zo duniya ba so da wasa ba mun zo duniya saboda bi kawai mu butace Allah kawai mu koma amma Allah ya ce mana ranar tashi kiyama nan kuka zo wa yasira face wannan zuciyar shi yayi sarki shi kawai yasira